Assalamu alaikum ‘yan class, wannan shi ne darasinmu na yau, Hausa, harufan Hausa tare da misalansu. Yau kwanan wata 9 ga watan 1 shekara ta 2021. Yau za mu karanta harufofin Hausa baki ɗaya. Za mu tashi a, i, o, u, e, a, i, o, u, e, ba, bi, bo, bu, be, ca, ci, co, cu, ce, da, di, do, du, de, fa, fi, fo, fu, fe, ga, gi, go, gu, ge, ha, hi, ho, hu, he, ja, ji, jo, ju, je, ka, ki, ko, ku, ke, la, li, lo, lu, le, ma, mi, mo, mu, me, na, ni, no, nu, ne, ra, ri, ro, ru, re, sa, si, so, su, se, ta, ti, to, tu, te, wa, wi, wo, wu, we, ya, yi, yo, yu, ye, za, zi, zo, zu, ze. So wa'annan su ne harufan Hausa daga a, i, o, u, zuwa za, zi, zo, zu, ze. So Allah ya taimaka ya bada sa'a.